Musa to ba miki dan taurara nan Ahmad Musa mai fidauta daga jefan nan Ahmad Musa mai sa'ar nasira bin nan Ahmad Musa mai sa makiya su juhin nan Ahmad Musa wannan yaran mai kirkin nan Ahmad Musa wannan yaran mai neran nan Ahmad Musa ka ina ka fito ka ina wannan Ahmad Musa kai ina ka jiyo labarin nan Ahmad Musa ya ce yara silayin nan Ahmad Musa shine watsa musu ne rannan Ahmad Musa mata na maza na are wannan Ahmad Musa ta ina na biyo ta ina zumi Ahmad Musa ga jirgin daukar jandaki Ahmad Musa sarki kosar fasadin tsaki Ahmad Musa ga murfin kofar kai baki Ahmad Musa ka kuma ne kidan tauraron nan Ahmad Musa ka alaji da safan nan Ahmad Musa Allah ya raka zamanin nan Ahmad Musa zance na fito a kuma yi zance Ahmad Musa sarkin wakar ni tsadan wake Ahmad Musa nasiru na ce dauke dauke Ahmad Musa a aminin nan mai ma aiki Ahmad Musa aka rabbi yayi ka misalin nan Ahmad Musa yabbar makiyan ka da haushin nan Ahmad Musa su fito ka fito su ji kunyar nan Ahmad Musa tafiyar ka da ballewa.